Yeah, take it easy, man. Okay? It's a boy KG on the beat. Anybody know? Yeah, I will have to say it again. Now, take it easy. Allah wuce na juma. Wayannan nake so zai siya ne, dan duwa mai kyau ko ne. Kai yanzu yaro ka rasa wanda zaka ha'inta sai wanda ya taimake ka ya maka abin alkhairi. Babu dan Allah ka hakuri ka rufa masu wallahi ba halina bane halin yau ce. Yau wani yau din banza yau din wofi. In biye yau din zaka yi haka zaka yi. Yaro Allah sai rufa masu. Allahu akbar. Ashe yaron dukiya ashe dukiya alkhairi ce da kai. To ni kan daga yau na samu sana'a. Ha ha ha!